أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين سما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان اللهم رؤوفنا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To zan fara da taya mu murna na zagayowar wannan rana mai alfarma a ranar nisfu sha'ban wadda ta dace da ranar haihuwan sahibar asr wa zama a jiran lafarja. Nisfu sha'ban dama sanannen lokaci ne tun kafin haihuwan sahibar asr wa zama. A kalaman amirul mu'minin an tambaye shi dangane da fassaran fiha yufraqu kullu amrin hakim, lailatan mubaraka fiha a cikin farkon dukhan, inna anzalna fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. To bayanin da yayi da lailatul mubaraka din nan sai aka tambaye shi wani dare ne wannan da yake laila da larabci ana masa tanisi ne, mu da wasu kuma dare kuma muna madakotar da shi ne. To in kana fassara sai ka rasa zaka yi wani zaka ce kenan. Da yake to shi kenan aka tambaye shi dangane da wannan dare wanne ne, sai ce ainihin daren nisfu sha'ban. Ya ce kuma duk wanda ya karanta addu'an Khidir a wannan dare to za a kankare masa duk zunubansa. To sai shi daga cikin sahabbansa akwai Kumail bin Ziyad radiyallahu anhu, sai bi amirul mu'minin alaihi salam kafin ya shiga sai ce ka ambaci addu'an Kumail, wani addu'a kenan? Sai ce lallai sahibtanka da mu ya daɗe ya Kumail, ɗauko takarda. To ya ɗauko takarda da alƙalami, sai amirul mu'minin ya masa shibta wannan addu'a da muke karanta mai tsawon nan. Ce addu'an Khidir ne. To ma ko da ke amirul mu'minin ya ce addu'an Khidir ne, amma mu ana sa shi a cikin addu'o'in amirul mu'minin alaihi salam tun da ta wajensa aka ji. Khidir dai ga wani ma Khidir kusa da mu suna ne sananne, shine mutanen suna sa sunan wani bawan Allah ne da ba ambaci sunansa a cikin alkur'ani ba, amma an faɗi kissansa. Shine wanda kissansa da annabi Musa wanda ya zo a suratul Kahf, wanda ya haɗu da wani bawa cikin bayan Allah, anda Allah ta ce atinahu rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. To bin da yace zaka gamu da wani bawa cikin bayan mu, wannan bawan mun bashi rahama daga wajen mu kuma mun sanar da shi ilmi daga wajen mu. To shine shi kuma annabi Musa da kwaɗayin ilimi ya tashi takanas ya dogon tafiya har ya haɗu da wannan malami. To ba kisan zan kawo ba, shine dai kisan Khidir sananne ne. To an ce so Khidir ɗin mutane suna cewa to shi wani irin mutum ne, wasu su ce yana cikin jerin annabawa, su ce a wani waliyin Allah ne cikin waliyan Allah haka nan. To amma wani abu da aka sani shine Khidir Allah ya tsawaita ransa. Ba mu san tun yaushe aka yi zamanin Khidir ba, aka haife shi ba, amma kuma ya daɗan gaske. To wanda ya ga kisan shi a zamanin Annabi Musa, amma akwai lokacin da amirul mu'minin ya ga wani yana ɗawafi yana subhanallah mil al-mizan wa balagha yana irin wannan addu'a na cewa addu'a Khidir. Sai amirul mu'minin ce Khidir ne ko? Sai ce shi. Kaga tun wancan lokaci yana nan tsakanin manzan Allah da annabi Musa kusan shekara 2000 da ɗori, amma kuma shi yana nan da rai. To Khidir har yanzu yana nan,
wasu na cewa suna yana har yanzu yana nan. A ga wani sun san cewa wani zamani sai a ce an ga Khidr in samu kan sukan ce sun gan shi. To shine addu'an su ce wannan addu'a Kumail wanda ta shahara da addu'a Kumail bin Ziyad, ana ce mata du'a Kumail wanda muka yi duk daren Juma'a. To da Amirul Mu'minin ba shi wannan addu'an sai ya ce masa ita wannan addu'a mukaffara ta ce tsakanin karanta ta da karanta ta. In ka karanta ta a nisbi Sha'ban an yaya duk zunubanka, to in wani nisbi Sha'ban ɗin ka yi karanta ka sake karantawa wani nisbi Sha'ban ɗin shi kuma sai a kankar tsakanin ƙarshen du'a da Kumail da karanta da wannan. Yanzu muna ce mata du'a Kumail saboda shi Kumail ne ya karba wajen Amirul Mu'minin, amma ba addu'an Kumail ɗin ne ba. Amma har wala muna ce mata addu'an Amirul Mu'minin. In ka duba sahifa Alawiyya zaka ganta a ciki tunda wajensa shi kuma kawai aka ji. To yace addu'an Khidr ne. To sai ce kuma ta hayar sai Amirul Mu'minin ce ita kuma mukaffara ce tsakanin karanta ta da karanta ta. Saboda haka ce in kana iyawa ba kawai sau ɗaya a shekara ba, in kana iyawa ka karanta duk wata, in kana iyawa ka karanta duk mako, duk daren Juma'a. Shi yasa ya zama mana zaunan na abu mukan taɓa karanta du'a Kumail bin Ziyad a duk daren Juma'a. To amma musamman daren nisfi Sha'ban don akan wani aka rawaito. Wannan yana sarka wannan yana nisfi Sha'ban sanannen abu ne da. To aka ce rannan ne kuma wayoyi daban-daban su zo akan cewa a wannan dare ne a kamar yadda aka ce ake fi hayu farko kullu amrin hakim amran min indina. To idan nan ne ake rarraba komi umarnin Allah abubuwan da za su faru a shekara duk sai a rarrabe su. To kuma za ka ga irin wa'annan ruwayan dangane da lailatul qadr, inna anzalna fi lailatul qadr, inna anzalna fi lailatul mubaraka. To wanne ne ba wanne ne ba, sai aka ce ai shi layalul ba kuma na cewa layalul qadr. Layalul qadr a wurin mu suna da yawa. Lailatul nisfi Sha'ban yana cikin layalul qadr. Duk abin da zai faru a shekara duk ranar za a tattara a rubuta aji. Kaga in ba a shigar a rannan ba to ba batun azarta, tun da an kamar fayil ne aka kai ana jiran a sa hannu. To in akwai ranar da za a sa hannu da aka sa hannu aka fito da, to fayil din da ba kai ba za a sa hannu. Yawwa, to tun da daren nisfi Sha'ban ake rubuta komai da komai, amma ba ranar ake zartawa ba. Sannan sai layalul qadr nan guda uku na cikin Ramadan, to ɗaya sai a zo a tantance a ga wanne ne ya kamata a zarta, wanne ya kamata a wurga, sai a ciccire wasu, sai a ce to wannan sai a sake kokkofawa. Idan da layalul qadr na Ramadan guda uku ne, sai a sake kokkofawa a dare na gaba, a sake tantancewa a ce to ƙarshe daren laylatul qadr sai a sa hannu an zartar. To rannan duk abin da aka zarta ya riga ya zartu, abin da a rubuta duk abin da zai faru a shekara an riga an faɗa. To yanzu in kana tun da daren nisfi Sha'ban in kana roƙonka sai kai roƙon komi da komi da kake fata a yi maka a shekara. Wato kenan in kana son a shigar da wani abu naka, to tun a daren nisfi Sha'ban za ka nema. In ka nema aka samu aka shigar, to za ka yi fatan a zartar maka lailatul qadr. An fahimta. Amma in baka samu ka ya shiga ba, to ba ma za a tantance shi a duba shi ba, ballanta na ma sa hannu. Ba sa hannu ake wai zartarwa ce to shikenan ya zama wannan. To a wufudul hajj dole na ake da a ce to wa'annan su an rubuta musu za su je haji. To zuwa haji kamar yadda muka sani wani zaunan na yanzu an hana zuwa haji. Bara ba abinda ba a yi ba a duniya, an yi kwallo, an yi dambe, an yi rawa, an yi kaɗe-kaɗe, an yi jamburi na 'yan kiɗa, duk an yi, amma ban da haji saboda shi corona ta hana haji. Amma wasan kwallo ba corona a wajen kwallo. Har a Saudi Arabia an kira gangamin 'yan rawa na duniya sun wataya, ba a rufe hanci ba, har da maza da mata sun rawa, an halatta masu wannan karo. Ba corona a gidan rawa, ba inda corona, amma an hana ji.
hajji ka san bari sai aka tsana haji corona, dan ana gudun kada corona ta zo ta kama mahajjata, to an hana su. To idan aka rubuta za ka je haji, to ko an ki ko an so za ka je. In an rubuta ka a cikin wanda za su je haji, to haji ya zartu, za ka je haji ko ba a so. To ba lalai ka je hajin da gangan jikinka ba, tana iya ba ka je da gangan jikinka ba, amma me ka je haji da a za a rubuta maka haji. Akwai Imam Ja'far Sadiq alaihi salam wata shekara ana arfa, mutane sun cika makil haji, sai wani ce ma Imam alaihi salam, ma akthar al-hajij, ma akthar al-hajij, ko haji mahajjata ta yawa. Ma akthar man da Hausa ba za mu ce me yake yawa ba, in ka ce me yawan mahajjata da Hausa ba zai ma'ana ba, sai ce mahajjata ba sun yawa. Shi ko sai Imam alaihi salam sai ce masa, ma akthar al-lajij, lajij mai yawaita masu hayaniya, wa'annan lajij ne masu ifice-ifice, ba hajij ba ne, lajij ne. Wato ya ce masu hayaniya dai sun yawa. Ai mutum biyu ne kawai suka je, da ni da wani, ya faɗi sunan wani mutum. Sai imam sai ya ce ma wannan mutumin, zo ka duba. Sai sa yatsunsa, fakar sa yatsuna ba yatsuna ba, don dai a gane abin da yatsunsa ya sa shi masu albarka tsakanin sababa da wusɗa. In na gwada muku ba yana nufin yatsuna ba ne, yawa. Da akwai wasu misalai da nakan ƙi nuna, kar in ce duk da yatsuna ba suna da kyau ba ne, kawai in ji ina gwada yatsun bayan Allah. Sai ce mishi, zo ka leƙa tsakanin sababa da wusɗa. Sai buɗa masa tazara, sai dubi mutanen, sai ga da bakura, sai dila, sai kare, sai kyarkeci, sai ga sunan dai, sai ga namun daji ne kawai. Sai ce, to kaga wanda suka zo a ainihin haƙiƙaninsu. To shi imam yana ganin mutane ainihin haƙiƙaninsu ne, ga lajiji ne kawai aka. To sai ce da ni da wane ne kawai. To sai tabbata shi ba wannan da ya fi imam ya ambata bai ji hajin ba. Aka ce ya tara guzurinsa na halas. Don kasu mutane da sun ɗauka ka je ka zazzaga kai wannan shi ne kawai ka je. Ina da wani guzuri ka je. Guzuri muhimmi ne, yawa. Da guzurin halas ka tafi, halas kake ci, suturanka na halas ne, yawa. Sannan dole yana ciki, in aka samu wani ba haka bane sai a ce wannan ka zo ihu, ka gama ifa ya ce baka in ka koma gida. To sai ya zama shi wannan ya yi tanajin guzurinsa na halas za shi haji, har zai tafi. Sai wani makwabcinsa lalura ta same shi na rashin lafiya, aka rasa kuma yadda za a yi masa magani. Sai ce to ga kudin a yi masa. To sai aka rota shi a cikin mahajjata. Kaga wato abin da nake muku dogon wannan bayani, wato a gane tana iya mutum ya je haji bai je ba, bai tafi ba. Har wala yau akwai wasu ayyuka za ka gansu a masurai, a ce in mutum ya wannan aikin Allah ta'ala zai halicci mala'ika da sifansa irin shi ɗaya da wani. In ka gan shi, in ka gan wannan mala'ikan za ka cewa ne, kamar inda an rubuta sai da kilir zai shi yaji. In ka ga sai da kilir sai ka gaya maka wani shiru, a ce ba shi bane, ce mala'ika ne da sifansa tsaf. Sai ya hajiye dawafi da sa'ayi da kumir sai a rubuta ma wannan lada. To kaga kenan ashe kaga in an rubuta maka haji, tana iwa ma ba kai zaka je ba, wani zai je ne ya bata, mala'iki ko wanda shi kaga tsaf ajin ka tsaf, kuma ladan ka tsaf. Nan an hana ka, an ce ba akwai corona, amma kuma ka je haji ko ba su. To haka nan, to ainihin ina cewa wuhud hajji an tana iwa kuma Allah ta'ala ya so ka je ma da jikinka din ka tafi kai kanka, ko ba a so. To kaga wannan ba mahajjata kawai ake rubutawa ba, duk abubuwan da su faru a shekara na alkhairi
da kuma masa'ib. Bane za mu ce to duk komai alkhairi ne abin kuma da zuwa hadisi duk abin da ya samu mumini alkhairi ne idan ni'ima ta same shi ya gode sai zama masa alkhairi, in kuma musiba ta same shi ya daure sai ya zama masa alkhairi. To sai mu ce to da ni'imomin da za a baya da musibobin da za a sa duk a ranar shekara a ranar rana ake rubuta, za a gama rubuta duk. Saboda haka in an rubuta don haka ne ma a wannan daren sai ka nemi tsari daga dukkan masa'ib musibobin wannan shekara ko kuma roƙi Allah duk alkhairan wannan shekara. To sai kuma a shekara ta 255 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, Allah ya kaddara a wannan dare mai albarka a safiyansa mutane sukan ce jijjibi sahara gab da alfijir kenan, to aka haifi sahibar asirar zama. To sai ƙara ma wannan dare da wannan rana babban daraja, sai ƙara mashi babban daraja. Dama yana da matsayi, an san shi ranar da ake rubuta abubuwan da su faru a shekara ne, sai kuma ya dace da ranar haihuwar sahibar asirar zama. Rayuwar sahibar asirar zaman ainihin albishir ne ga wannan al'umma cewa ainihin shugaban wannan zamani kuma madogaran wannan al'umma, wato wanda kuma Allah ya kaddara masa zama cikin mabiyansa duk tsawon zamani, shi a lokacin aka haife shi. Allah tun kafin haihuwansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin limaman nan 12, limami bayan limami da sunan kowanne, kuma ya ambata cewa shi wannan imami zai yi gaiba har guda biyu, akwai gajeruwa akwai kuma doguwa. Wannan batun haihuwansa zuwa haihuwansa ya zama ya kai haddin tawatur, duk masoya da makiya duk sun sani. Sarakunan Banu Umayya sun sani, sarakunan Banu Abbas sun sani sarai, duk sun san a yin maɗin nan, duk sun sani sarai, kuma ba abin da su bai ba su yi ba don su hana wannan al'amari gudana. Al misali akwai wani sarkin musulmi da aka yi mai suna Ma'amun ba Abbasi, idan ya gano cewa Imam Jawad shine limamin zamanin, to sai ya ba shi auren ɗiyarsa, aka yi gagarumin biki. Abbasawa suka ji haushi, ɗan Banu Abbas jinin sarauta, don me zai haɗa jininsa da ba alawi ba Husaini. To shi fatan da yake shi ne tun da wannan shi ne imam, to shi ma zai zama ɗansa imam ne, shi ɗan shi ne imam na 9, ɗansa zai zama imam na 10 kenan, jikansa ya zama imam na 11, jikansa ya zama imam na 12. To in aka yi sa'a ita wannan 'yar tasa zai zama ita ta haifi imam mai zuwa, to kaga shi ma ya ɗan samu imam ɗin yana da jininsa. Abin da kaga wato ba na sun sani kenan yawa. To daga baya ita matar tana ta fata ta so auren ba, ta ganin ya zata aka zama ta aikin ya ga mata sirrin abin ya ci a ta ita mata yadda da ta gaba sai ta ga shiru ita ba ta haihu ba, shiru ba ta haihu ba, shiru sai ta gano ashe dama yana da mata kafin ya aure ta, ita ba ta sani ba, kuma ta haifi ɗa namiji. To shi ne ta ce to shi kenan ka mutu ka gama, ita dai sanadiyan kashe shi, kaga ta hasarar duniya da lahira. Plan ɗin Ma'amun bai yi ba. Farola Ma'amun ya yi wani mafarki na daban, baya ga wannan na gaskiyan ya so ya fito da mahadin ƙarya. Lokacin yana da fadawa masu masa hadisi, kun akwai wasu mutane ana ce masu wabba'un, masu watsin hadisi,
shi sarki musulmi ne kawai zai nishadu ya ce shi ba hadisi ne da annabi ya ce ana iya kaza ya ce ranka ya za duba sai a ɓata hankalin dare a isnadi shine yanzu ake ta fama da mutane a littafin su sahihai su ci a tafau wannan hadisi ne nan ko a fadan sarki aka kirkiro wanda zai kirkiro ƙarya zai ce maka shine kirkiro zai ce zai jingina ma wasu ne wanda ake ganin darajar su ai an wani wanda za a gazgata su to haka ne ce za ka ga isnadi mai kyau a nazarin su mutane zai lura da waɗanda mutane su yi girmamawa ne ya ce ai wajen su ne ma aka roƙa in ya ce shi ne ya mafarkin wannan hadisi aka shafe kaza ba zai kula da shi sai ya sa sunan mutanen da za a aminta da su abin da ke faruwa kenan to su shi lokacin shi Ma'mun sai ya fito da mahadin ƙarya saboda haka sai ya ce to dama an ce mahadi din nan aka ce su shi ne kirkiro hadisin cewa sunan mahadi zai zama sunan manzon Allah wannan haka ne sai ce sunan babansa kuma Abdullahi sunan mahaifiyarsa kuma Amina kamar sunan yau kamar na manzon Allah shi yasa ake mashi wannan hadisi yana na littattafan ama saboda mene shi Ma'mun sunansa na sosai Abdullah don sun yi sarauta ne suke kirkirar makan suna sai yanzu ka ji an ce Mu'tasim Mutawakkil wane sun yi sarauta suke sa suna amma in kafin su yi sarauta suna da wani suna da mutum ya zama sarki sai ya sa suna to Ma'mun din sunansa na sarauta ne babansa kuma Harun wanda shi kuma ake shi masa wai Rashid to so yana da mata Amina sai ta haifi ɗa sai ya sa masa suna Mahadi to ba ka ga yayi tsaba sai ce sunan mahaifin Mahadi zai zama Abdullah mahaifiyarsa Amina kamar daidai da irin shi na manzo Allah shi kuma wato sai haifi ɗa ya sa masa suna Mahadi yana son nan gaba a ce ai ga ma Mahadin wannan kuma cewa yanzu in ka ce musu ai Hujjat ibn al-Hasan sai ce to ba an ce Abdullahi bane a hadisi in ka ce kuma ya sunan su mahaifiyarsa aka ce Narjis sai ce to an ce ai yayin mutabaga da sunan mahaifiyar manzo Allah to a kirkiraren hadisi ne shi sarkin musulmi Ma'mun ya kirkiro wannan to amma mahadinsa bai zama ba kun san akwai cikin yanzu akwai mahadi ko yayi ko barna mahadin nan mahadin Ma'mun kenan ba yayi sarauta yayi barna sosai yayi mai iyalan gidan annabi barna amma ya rika amsa al-mahadi to yanzu ya tabbata ba shine mahadin da ake to mahadin sosan sun san cewa zai zama Hujjatu min al-Hasan ranar haihuwan sai da suka duk abin da su dun sana suka ce lokacin shi sarkin musulmi wani lokacin ya shiru daren nan bai bacci ba tun kafin da ya wannan yadda fir'auna ya sa muraƙaba a gidajen gidajen bani Isra'ila don kar a haifo Musa to haka wannan sarkin musulmin wannan lokacin shi ma ya sa muraƙaba a gidan Imam Hassan al-Askari ya sa 'yan rahoto 'yan SS mata da 'yan SS maza na fara wani SS ya zama da aka ake shi jami'an tsaron Najeriya jami'an tsaro na ciki ɓoyayyu suka saje wasu suna cikin gidan mata wasu kuma suna aiki a gidan maza ana kai masa rahoto akwai wata mace mai ciki a gidan ci babu ba wata mace mai ciki babu ko ku yanga lalle ba ku yanga mai ciki da an ji labarin an ga alaman ciki a sanadin to ana na amon ana makawa ba wanda ya ga alaman ciki shi bai yarda ba dole akwai mai ciki don annabi baya ƙarya kuma imanin ba su ƙarya sun ce shi Hassan din nan shine limami na 12 kuma lalle ɗansa ne abuwan Hassan shine limami na 11 nake so in ce kuma lalle ɗansa ne na 12 kuma an faɗi ranar da za a haife shi a duk an faɗa ce
ake har daren nisfa sha'ban ya ce wannan dare ne, wannan dare ne, an riga an faɗa mara wannan dare ne ranar haihuwansa. Ba kowane nisfa sha'ban ba, wannan hususin na ranar da aka yi wannan. Saboda haka zaunan na abin sun sani sarai, yasa aka baza masu gadi ko ta ko'ina. Ya ce lalle su yan rahoto suka ce lalle ba mace mai ciki a gida, ita sai da na tana da ciki amma ba ta da wani alama mai ciki, ba yadda za a mutum ya ganta ya ce ta da ciki. To sannan dare ya aika a yar uwansa sai da Hakima ta zo, ita za ta yi unguwar zo, ya aika ta zo. Akan hanya duk akwai masu gadi cikin daren, in sun biyan sai su ga dogari, in sun karkata nan sai su ga dogari, in sun bi ta wannan lungu sai su ga dogari. To ƙarshe dai rannan inda suke tsammanin za su ufe ba dogarin, suna yi fitowa kawai sai ga su ga dogari kawai, ba batun inda za su kauce su laɓe, kawai sai ga dogari dam a gabansu. Suka sun tsoron zai gansu, da wanda ya je kiran sai da Hakima da ita Hakima sai suka kawai dogarin yi wani gara, sai suka wuce ta gabansa bai gansu ba. Suka yi wani haka, suka gashi yana tsaya ga garo, yana jiran ya ga ko zai ga, ai dama an ce ita wannan Hakima ita ce unguwar zoma, ya ga ta inda za ta bi, ya sai ta wuce ta gabansa, ta je gidan. Shi mai ki faruwa ne, shi ma masa a masakar shi haihuwa za a yi, kwa za ta haihu ce sai da na da suke kasance da ita. Ta ce ni ban ga alamun ciki tare, ta ce lalle ita za ta haihu, wayo kuma za ta haihu. Ya zauna a ɗaki yana controlling kamar remote control, yana karatun inna anzalna fi lailatul qadr. Ita kuma nan kuma a ɗakin ana jiran lokaci, zuwa can ko lokaci sai ga alamar naƙuda, sai kuma aka haifi wannan haske wanda Allah ya yarda shi ne. To abinda mutum bai isa ya hana ba kenan. To kuma duk da cewa akwai jami'an tsaro na ɓoye a gidan, ba wanda ya san an yi haihuwa, amma shi sarkin musulmi ya san ranar da haihuwa. Ya ce masu lalle an yi haihuwa, suka ce ba da ba haifi kowa ba, suka ce lalle an haihuwa. Suka shafa su ba su ga, bayan da yake nan shi Sabir Asman haihuwansu sai ya girman kamar wata ɗaya kwana ɗaya, bayan kwana bakwai sai aka ga wani kamar yaro yana kaiwa da komo, ya ɗan ya girma ka. To ya za a ce an haife shi yaro ɗan wata kamar bakwai, kaga ba za a ce an haife shi jiya ba kenan ko. Ana nan kuma sai aga ya fara tafiya ma, ya zama kuma ɗan yanar da nan ya zama. Da labarin kisan ta haihuwan Sabir Asman zaman ana faɗa mutum wanda ba ma'abocin ya ƙi ne da hanyar ahlul bait ba, sai dai ya garawa ce ana shara da ƙarya, kuma ba zai taɓa ganewa ba. Amma shi yasa wasu abubuwan mun bar mu kanmu, wanda ya sani, wanda bai sani ba kuma sani. Muka ce maka an ɗauke shi an yi saman bakwai da shi, za ga wani zai wage wake, ha saman bakwai, sai mala'iku suka ɗauki suka yi saman bakwai da shi, ha ka ji su shi an nan ke. In ba ka da rabo, ba ka da za ka gane. Amiru ya ce al'amarin su sa'abin musa'ab, mawuyacin al'amari ne, sai zuciyar da Allah ya tatsi imani daga ciki, ba kowane ke gane al'amarin su. Amma su wa'annan da yake na ga su sun san akwai yaro, sai suka fara jin labari akwai wani yaro. Ya aka nan sai aka ce ai gashi ashe ta haihu, ba wanda ya sani aka ta haihu, har gashi yaro yana kaiwa da kuma kuma da gani ka san so yadda suke duk a'imma gaba ɗayansu, ba wanda bai magana yana cikin uwarsa ba kuma wanda bai magana yana jariri ba. Manta da batun ama da cewa wai mutum nawa ne suka yi magana suna, duk annabawa sun magana suna jariri, ba annabi Isa kawai magana jariri.
duk ma'asumai sun magana suna cikin uwansu, duk ma'asumai sun magana radda aka haife su. To da ganin imami ba wani abu ne wanda zai ɓoye ma wanda har da maki wanda ya sani zai gane cewa wannan ba mutum ne adi ba, don zai ga yana magana da ilimi amma yana ƙaramin yaro, wanda adatan abin da aka sani shi sauran mutane akan haife su ne su yi jarirantaka su yi masu tarbiyya har su fara koyon luga a hankali, bai su fara ba yaro ya fara cewa ba ko ma, shi yasa ma zai ga ce ba wani shi wai wasu kalmomin yara ke kirkirwa universal ne kowa da kowa, sai yasa kaga duk duniya ana ce ma uba baba, kowane harshe baba suke saboda yara ne da farko zai ce ba nan da na sai ka ja ce ma daga aka ko ina kai zaka ji amma an ce mama, ko a wani harshe kace mama zaka ga duk ko harshen wane ne haka ne. To a fara koya mashi lugan da yake muhallin da yake ya koya a hankali ya ana ma ya fara cewa kaza ya fara, to su koran da aka fi su suke magana tangaran bi lisanin arabiyyin fasih, tangaran mutum ya magana fas, kuma da ganin yaranta kai kasu bayan ba yaro ne adi ba, duk kuma haka suke tun daga na farkon su ba wanda ya kama da yaro adi. Kawai aka ci ko mamun da yake gwada lokacin Imam Jawad yana yaro ai ya gwada shi sai gane cewa ya ce wannan shine imam ɗin ko da gani saboda ya fahimci gashi yaro karami gashi wani kun san bayanin yadda suka yi da Yahya bin Akfam ko wani da aka ya tara shi mamun ya tara malamai su a yar kuri, shi Yahya bin Akfam ya tambaye shi me zaka ce dangane da wanda ya kashe farauta ya farauta yana da ihrami da haji. Wasu wannan kisa masu na kawo sosai da ya ce zai da bidda mashi mas'ala wajen 50. Ya ce to shi farautan da ya yi da daddare ne ko da rana, a wuri kaza ya yi ko a kaza, wa abin da ya tsuntsu ne ko dabba, mene ya dinga fitar mashi da ya dinga, sai dai wannan alƙalin alƙalai ya wage baki ce wannan wani irin ilimi ne kuma ga shi yaro. Sannan sai ya ce ya warware mashi kowane in kaza ne hukuncinsa kaza ne, in kaza ne hukunci kaza ne, har hukunci wajen 50 daban-daban. Kowane ya wage baki ce kayya wannan abin mamaki ina wannan yaro ce sai shi mamaki ce ai na ga muku wannan shine limamin zamanin wani lokaci, wannan magajin babansa ne. Na gwada muku don kusan cewa shi yasa ma lokacin yana son ya aurar masa da yarsa su Banu Abbas suka kiyarda, sai yi wannan gwaji sai suka ga kai wannan wani irin ilimi ne haka, yawa matashi da wannan irin ilimi. To sukan bambanta duk cikansu gaba ɗayan su, don ilimin su ba irin namu ne da aka je makaranta a riƙe ko a manta ba, ka karanta wani lokaci ka manta kuma mutum ya tsufa ya manta. To su za su nasu ma Allah ya kaddara matsayin su tsufa baya manta komai. To shi ke na ga muka sabir aswar zamani girman su riga sun san shi ne, kuma sun yi kokarin su kawar da shi tun yana karamin yaro. Duk shekaru sun yi abubuwa daban-daban, amma dai Allah bai yarda ba, har sai da kai ma lokacin da suka lura cewa su mutanen mabiya iyalan gidan annabi su suna ba su cikin kunci dangane da al'amuran suna da shugaba bayan Imam Hassan al-Askari. Aka rasa kuma inda shugaban nan yake, suka yi ta fafitin ina za su gan shi amma yana nan tare da mutane, amma kalilan suka sai inda yake. Amma su a lokacin makiya suna neman shi ne wai su kashe, sai ga sun hana abin da Allah ya alƙawari kenan. Kasan ba a hana abin da Allah ya riga shi da zai yi ba zai yi ba, amma su makiya dai suna da nufin za su yi wannan. Amma dai Allah bai ba su iko ma su san ina yake ba har ya girma, amma suna ganin su mabiyansa su ba su da wata matsala dangane duk da wani abin ya taso za su ce ai mai zamanin ya ce mana kaza ne, ina kuke ganin sa ne.
to Allah ta'ala ya ɓoye shi daga ganin waɗanda ba su biyayya gare shi, sai mabiya ke gani. Su mabiya suna da yaƙini, sauran mutane kuma sun wanda suka san akwai suna ƙoƙarin su hana, amma ba su inda yake. Har ya zuwa lokacin da ya shiga ƙaramar gaiba, yana amfani da 'yan saƙonsa, yana magana da su 'yan saƙon na isarwa, har yanzu 'yan saƙo har guda 4. Sannan yanzu da ƙarshe mai ɗan saƙo na 4 ya ce to daga kai ba wani kuma ɗan saƙon da yanzu kuma za a shiga gaiba doguwa, cikin ita wannan muke a ciki. To amma har yanzu sahibul asr zama muka na sha faɗin wani ce su fa shi'a ba suna jiran mahadi ya zo ne su bi shi ba, an fahimta, shi su suke bi yanzu din nan ma. Kasa akwai su suke tunanin imam mahadi zai bayyana, to in ya bayyana za a bi shi, to mu shi muke bi yanzu. Kuma yana nan tare da mu, shi ke kwakwafa al'amura. Na fita cikin malaman akwai Sheikhul Mufid, babban faƙihi, wanda aka ce ya taɓa ba da fatawa sai ya zama ya gano ya yi kuskure. Fatawan dangane da mace in ta rasu alhali tana da tsohon ciki, ana iya yankawa a fidda ɗan, yakan yi haka nan, amma sai an yi da gaggawa. In aka ɗan jima kaɗan shi ma ɗan da ke cikin zai rasu, to sai ce ana iya yi, amma a yanka ta wuri kaza. To sai daga baya ta inda ya ce a yankan ba nan ne ya kamata ba, to sai abin ya dame shi, sai ya daɗe bai fito ya ba da karatu ba, shuru yana cewa to yanzu da yadda ne kuskuren da a ce wannan na faɗi wannan an je an aikata wannan ta'asa, kaga ayyukan kuskure an yi kuskure, abin ya dame shi, sai ba fitowa makaranta. To rata na sai ji an kwankwasa masa kofa, fito sai ga wani ce fito ka koyar da mutane fiqh, suna da bukatan ka, na ka kai ka koyar muni masu gyarawa. To kaga tabbatun wani ne ya gyara masa shi kuskuren tun asali, da ya ba da faton ai ba aikata ba sai da aka gyara masa, a ce shi sayur a zaune ya gyara masa, sai shi naka koyarwa na mu gyara, ka zo ka koyar, ana bukatan mutane na bukatan ka. Idan aka kuskure sai kwakwafa lokacinsa ne, yana supervisor da abin da muke, yana muraƙaba, yana daki. To kuma kisosi na ganin sahibul asr zaman za ka ji shi daban-daban a wannan zamani namu, zamanin da za ka ga magabata sun yi rubuce-rubuce daban-daban. Sun rubuta cewa sun ga abin ina jin ko a muƙaddiman sawabul amal da iqabul amal ne, wannan Sheikh Saduk ya rubuta cewa yana dawafi sai ya ga sahibul asr zama, sai ya ce ya rubuta littafi kaza, ce ai na rubuta, sai ce ba wanda wannan rubuta wani aka kara. To sun ga shi kage shi sannan sai ya rubuta wannan littafi, a cikin muqaddamar littafin ya ce ya gani, ya ce masa yazo. Haka kuma da cikin malaman Kano rubutu maza ga suna cewa rana kaza shi wannan muhimmiyar rana ce, kamar Sayyid Ibn Tawus akwai wanda ya faɗi wata rana ce shi wannan muhimmiyar rana ce gare shi da jikokinsa su godiya ga Allah, don nan ne ya kasance a gaban Sultan al-Asr. Kaga sun da yawan mutane da sa ba na bagabata da ma a wannan lokacin sai ka sha mamaki ganin sahibul asr zaman, don wani suna mana izgili masu izgilin ba su taba gane komai ba, kuma za su gane ba, cewa to kuna kullum ba ku da wani magana sai akwai wani shugaban da ba a ganin sa. To a ina yake? Kullum ku kuna da shugaba amma ba a ganin sa. To ko kana da shugaba wanda kai kake gani, dole ne kai ta ganin sa? Ina tambaya ne, dole ne su bayan su suna ne yanzu wannan zankalelan kanjaman nan mutum nawa suke ganin sa?
cikin mabiyansa. Wasu shi ne waliyinsu amma ba ganin su suke ba, illa sai su ce zan kalele ya ce kaza, kanjamin me yanzu yana ya fita ya je neman magani, illa ya ka, amma ba ganin su suke ba, amma shi ne waliyinsu, shi ne shugabansu. To kaga su ma kenan, ballantana wanda yake ainihin hujjan Allah a doron ƙasa, shi ne kake bukatar lale sai kai kowa ya gan shi. Ba lalai ne ya zama kowa yana ganin shi ba, amma yana nan. To sun da suke suna izini har su ma wai shugaban naku ina lamban wayansa ne, sai mu buga masa GSM ɗinsa mobile, sai mu buga masa waya. Wato izgili ne da wannan, a ta izgili ka kwa da kokari ko ne za ku yi hasara insha Allah. Su mu muna da yaƙini ne, ba muna hasashe ba ne. An sa ko wani yan su kisosi da na bayar a baya irin ranar makamanta yau, kila wasu na taɓa ba da labarin Sheikh Isa a Romana na Bahrain, wasu suna da wannan ranar makamanta yau. Ina iya maimaita muku kisan a gurguje. Wani mutum ne ya zo fadan sarkin Bahraini da tuffaha, a ciki akwai rubutu a jikin tuffaha din, an ce an rubuta Muhammadu Rasulullah, sai aka ce fulanun khalifatu Rasulullah, fulanun kaza, fulanun Abdullah. Aka rubuta sunayen halifofin sun rashidin guda 4 a jikin tuffaha din, sai aka sai gashi ya zo da shi a fada. Ga tuffaha ta afuwan ba tuffaha ba, rumman nake so in ce, rumman kusan rumman yana da ƙarfi, bayan shi yana da ƙarfi. Tuffaha wanda ina ce tuffaha ba tuffaha nake so in ce, rumman nake so. Shi rumman bayan sai yana da ƙarfi, sai ka ɓara ka sami 'ya'ya a ciki. Shi ko tuffaha da nake cewa, shi tuffaha ana gatsan shi ma da haƙori. Shi ko rumman yana da ɓawo mai ƙarfin gaske, aka ba a cin ɓawon, yana da ɗaci, akan ɓare ne a ci 'ya'ya. To a jikin rumman ɗin ne, dan san sake mai rumman ne ya zo da fada da wannan rubutu. Sai shi to gashi, sai aka ce to na shi a masu cewa daga annabi sai Ali, to ga gaskiya ta bayyana, ga shi a jikin rumman, a ce ga hula fa'ur rashi na guda 4. So ka gani, kaga wannan rubutu ne ɗabi'i, ga shi rumman ya rubuta a jikin rumman, an ga rubutu. To ya ka gani malam, ba kaga an kama dahir ba? To shi yanzu aka kira su shi'a din a lokacin, ba suna da yawa bane a Bahrain a wancan lokacin. Za ka ce to me za ku ce dangane da wannan? Ga gaskiya ta bayyana, Allah ya fito da sunayen waɗannan mutane a Roma a rashuwa. Alhaji kuku na cewa daga annabi sai Ali sai Hassan sai Hussein sai ayan Hussein tare, to gashi ba sunan sai zo ga waɗannan. Me za ku ce? Su mutane suka yi shuru, suka ce to a ba mu kwana 3 mu san amsan da za mu ba. Suka ce to kuna da wannan. Suka je suka haɗu a cikin, suka ce to wannan wata musiba ta fi kunno kai, kuma dai ba wanda zai magance mana wannan sai sahibul asr wanda saboda suna da yaƙini akwai sa. Suka ce yanzu da za a yi to wanne ne mu zai je zai nemi ganin sahibul asr zaman don warware wannan lamar. Sai suka ce to za a yi mu fidda irin ƙuran bai ake ce ƙuran fidda gwani, mu fidda ɗaya daga cikin mu ne, amma ba ƙuran abin mu mai akan yi datsa. Akwai wani abu, akwai wani hukunci da Imam Ja'far Sadiq ya bayar in ana neman wannan, ba sai na magana da tsawo, ba na so an kawo kissa tsakanin dabbobi ne, ana so a fidda wata wanda ake ganin ita wannan yanka, ba hukunci zan kawo ba don magana da tsawo. Sai a raba garken biyu,
sai a fidda wannan sai a ce to a nema daga wannan sai a sake rabawa biyu sai a fidda wannan sai a ce daga har sai ya koma biyu sun koma biyu sannan sai a ɗauki ɗaya. To yana tsammanin shigen irin wannan suka yi sai suka ce to yadda za a yi mu dare biyu rabi na sai muka ce to yanzu a fidda wannan rabi cikin wannan rabi ku ba ku dare rabi na to kai kuma sai a cikin wannan kuma ana neman Allah ko ne ana addu'a Allah ka fidda mana wanda ya kamata ya kuma wa'annan ku sake rayuwa har abin ya faɗa kan na ƙarshe mutum ɗaya shine wannan mai suna Sheikh Isa to Isa Sheikh Isa sai ka je kai tawassuli ko ka an samu amsa to shine sai ya tafi hamada yana ta addu'o'i salloli da kira da addu'o'i da sun yana ta tai dare na ɗaya bai ga komai ba na biyu bai ga komai ba na uku ana gobe wa'adi kenan sai ya ji murya bai ga mai magana ba ya ce ana cewa ya Isa me yasa kuka zaɓi har kwana uku me yasa rannan ba ku ce rannan a ba ku lokaci ku zo ku kawo sai ce to ai marasa zamani muka yi sai to yanzu ku je a je gidan wannan mutumin da ya zo da rumman ɗin nan a duba ɗaki kaza a duba akwai akwati kaza mai kama kaza akwai asirin wannan abin a ciki kuma hujja na cewa wannan abu ba gaskiya ba ne shine in an ɓara roman ɗin hayaƙi zai fito kasan ga ɓara roman za ka ga ya roman ya ce to in aka ɓare za a ga hayaƙi ne ya boom ya to shi ke ce hujjar cewa wannan ƙarya ne in an ɓara roman ɗin za a ga hayaƙi ne da fito to sai shi Sheikh Isa ya zo ya fito sai suka zo wajen sai me ya faru sai ce ku biyo ni sai suka bi shi sai fadan sarki to mun zo wa'adin kwana uku ya cika gashi sun zo to mene sai suka ce ina son sai shi Sheikh Isa ya ce ina son a haɗa da wasu mu je gidan wannan mutumin akwai abin da za mu ɗauko sai mutumin shi bai da aje gidansa sai sarki ce ya zaka ce ba mun ce musu kawo mana mafita ba sai ya haɗa shi da su da dogara ce ku je gidansa shi aka je Sheikh Isa ce a buɗe wannan ɗaki aka shiga duk an mashi misalin ɗakin ya ce a buɗe wannan akwatin daga akwatin a ce a buɗe wannan aka buɗe sai ga wani kwasfa na ƙarfe a ciki ya zana wannan a birkice ya rufe roman ɗin tun yana ƙarami ya girma a jiki sai rubutun ya fito sai aka ɗauko kwasfan ƙarfen aka zo da shi fada kasan kai rubutu in za ka rubuta za ka yi ta daga kasan arabiya daga dama zuwa hagu ne ko in ka rubuta daga hagu zuwa dama ka manna zai fito ta dama zuwa hagu ne ko fansa to shi ne kankara abin shi ya rufe roman din da wannan karfen roman din ya girma a jikin karfen sai rubutun ya bambaro a jiki ko in ce bambaro in kwarmi yayi in yayi bashi yayi mai guru ne ya fito to sai ya shiga cikin roman din in kuma rami yayi sai shi roman din ya kutsa ciki to shi kenan sai aka zo da wannan kwasfan karfe da aka yi zanen ga roman ga kuma ga inda ya girma to sai ce kuma hujja na cewa wannan abu ƙarya ne in an buɗe za a ga hayaki sarki ce a ɓara roman na ɓara boom hayaki fita sarki ya sha mamaki shi ahlus sunna wal jama'a ne yace daga yau na zama shi'a to kuma duk wanda yake son gaskiya yau ya zama shi'a sai na asalin baharin su zama shi'a kenan sai da British suka wannan gidan sarautan ai ba na ce asalin bane sun je sun dauko ne daga Saudi Arabia suka dankara musu turawan Ingila
wannan Ali Khalifa ɗin da yake barna ɗin amma mafi yawan mutanen Bahrain shi'a ne to asali kenan to kaga wannan furub ne na cewa akwai ma'abocin zamani to wannan na kawo muku misali ne akwai misalsali yawan gaske wanda aka zo a yanzu a wannan shi wanda ke ba labarin wannan labarin Sheikh Isa Ruman din ya ce mai ya je Bahrain ya ma je kabarin shi Sheikh Isa Ruman shi ana ce mai Sheikh Isa Ar-Rumani saboda kisan wannan Ruman shi ya je kabarin Sheikh Isa Ar-Rumani to kun ga misalsali irin wani sa nuna mana cewa ainihin batun sabir asar zamani yana nan tare da mu kuma yana supervising abubuwa yana kokofawa yana daidaitawa wannan haka ne annaba wani kisa da nan ba ku bayanin wani wancan karan ba manta ba ina jin na karshe ne da kafin waƙiya nake cewa ainihin akwai na nuna ma wani malami marji'i hotunan irin tarurrukan mu kawai da ya duba hotunan ya kai ce ai wannan aikin cyber aswar zamani ya ce maraji aina kum cyber aswar zamani yana Najeriya ya ce wannan aiki ko da gani a wannan aikinsa ne do shi kaga sai wani lokaci mukan ce mun ma wani ya ba mu credit bai sa abin da yake ba mu ne da wannan wurin ba mu muka yi Allah ta'ala ne mai abinsa don zukata ka ga zukata cikin gajeren lokaci sun canza cikin gajeren lokaci irin wannan ai mu'jiza ce to inda ka ji ɗoriyar mabiya ahlul bait sai ka ga ainihin dama can suna nan mu ko nan shekara 40 da suka wuce ba su nema akwai wani wanda ya koyar a jami'ar Ahmadu Bello wani mutumin South Africa wani Sayyid Aftab a Haidari yana mutumin South Africa ne yake gama labari ya ce akwai wani ɗan uwansu ya koyar a nan ABU ya ce ko ya bar ABU 78 ne 78 ya bar ABU to sai ya ga hotunan Ashura ya ga kuma ya gane ma muhallin ya ga wajen pizza din ka san gidan pizza tsohon ginin nan na Marmara ba san ko yanzu an rusa ba to yana ha yanzu to ya gari ya ce ca lalle wannan ya san wannan wurin ya ga kuma mutane hololololo kuma ga sun sa kayan Ashura ce kai ya ce to har ya bar Najeriya shi babu shi a ko ƙwara ɗaya ina ya kai haka cikin gajeren lokaci kawai ko abubuwa sun sake to wannan in ma wani ya ce mana wai aikin mu ne na san wai na sha faɗa a wurare daban-daban ba a nan ƙasan ba a waje ce to mutane sukan ta kokkoda mu sai ta kokkoda mu to gaskiya ba mu haƙaƙar da komai ba mu abin da muka tsina in ma da wani abu daga namu bangaren sai ajizanci wannan yin Allah ne ba iyawan mu bane to mutane su nukan ga wasu mutane sukan sai su ta kokkoda mu a ta kokkodawa hannu abin ya wani lokaci ya kaman ciwo amma dai sai ce to shikenan Allah sa su gane akwai abubuwan da muka gani masu ban al'ajabi wanda a wannan waƙa mutane abubuwa ta daman gaske sun yan uwa za su ta baku labarin abubuwa kowa ne ya baka kissan su zaka ga ya bada kissan masu ban al'ajabi a waɗanda wanda ido ya gani to za ka kama al misali a ce ga akwai wata yarinya wanda aka harbe ta a al'auranta so aka harbe ta da bindiga ta kasance ba ta iya yin bawali sai ta koke ta kuka a kwantar da ita asibiti wata na kawai sai ta ce ma mamanta ta kawo mata ko za ta yi bawali sai ta yi bawali ta lafiya aka tsana ta mamaki sai ta ce ita ta ga wani wanda ya zo kamar ya yi wani alama ne haka kawai ta zo da shi kenan sai ta ga ta warke to irin wannan zaka ga mutane sai ta baka irin wannan labarin akwai ma wanda sojoji suka kafa masa kibiya a baki kibiya su suka kafa suka buga ya bullo har nake cewa soja ko yan banga suka ce lalle soja ne sa masa kibiya a baki aka je asibiti aka kwantar da shi haka nan ga kibiya ta shiga nan ta fito suka rasa za su ci kasan kibiya na da makaratu to yanzu cire kibiyan jidali ne ba san yanzu za a iya cire makaratun baballanta za a cire kibiya
haka nan ya zauna yana jinya ba wanda ya san mafita. Rannan kawai sai aka ga kibiyan ta fita. Wani mai ji shi mai jinyansa ya ga lokacin da kibiyan take ficewa, amma shi kuma wanda majinyacin ya ga cewa wani ne ya zo cire masa, shi kuma ya ce Imam Hussein. To irin wa'annan za ka ga da yawan gaske mutum sai an yi kaza an yi kaza. Wannan kaga wato wani abu ne na yin Allah ta'ala, ba yin mu bane, ba mu muka haka karba. To na kan ga yanzu mutane su kan ta surutu kullum, na duba irin media din nan in ga surutan yan uwa masu ban haushi, zagzaki kaza ne, zagzaki kaza ne, zagzaki sai ka ce shi zagzaki nan wani abu ne. Ba abin da zagzakin ne ya kulla makansa, Allah ta'ala ne. An mana harbin mutuwa, ba yadda za a yi mutum ya rai da wannan harbin. Kamar yadda kusan yan firing squad tsuguna suka yi hudu suna ta an da yara sashi irin mai jigi daɗin nan, harbin da ba yadda za a yi bil adama ya rayu. To amma sai Allah ya rayu abu, duk da kuma wasu Allah ya karɓi su a lokacin. Amma muna mu harbin mutuwa, ita malama tana gabana, cikin ta suka dinga dora sashi. Ciki ka lura a ciki fa a dinga dora mutum a sashi a ciki. Sai zuwa can sai ta ji harsa suna ta gangarowa suna ta gangarowa sai suka tattaro a kugu aka kwashi. Ba wanda ya fasu ma ce a sasun ma buɗe cikin su ga ko dai wani ya shiga. Ina jin a wajen buɗe cikin ne ma suka dan mata wacce suka samu, tun da nan Najeriya ne suka yi aka sami dan tangarɗa, tun da sun ce sai da suka nemo wanda suka fi ƙwarewa akan aikin, amma dai anan aka yi anan Abuja. To amma dai ana zakan ta fama da ciki, ga alama lokacin da suka buɗe cikin su neman su ga ko akwai bular ya shiga, to su wajen abin nan ko sun san an sai samu dan tangarɗa. Amma wanda haka bai san ba, suka tabbatar da ba inda harsashi ya huda cikin bil adama a dinga dora harsashi ga mai harbin nan ba nesa yake ba, ga ka gashi yana an ta harsashi a ciki, ya duba ba iyaka, duk suka zo suka tattaru a wuri aka kwashe. To kaga wannan dibara ne, dibara ce ina tambaya. Ita malama ta wani ɗan dibara ne ko kin cika dabaran? Ba kawai dabara ma ai ba zai shiga ba abin ko wata dibara, ba wani dibara, wurin Allah ne kawai. To ni kuma abin da kan ce mutane ce ni fa ina kallon mai harbin nan a kwance yana harbi, amma ban san yadda aka yi bullet ya zo ya kwana ya harbi ido na ta gefe, ya yaga idon dama ya je finci idon hagu, ya komo da idon hagun nan na ɗauko idon na mayar na matsa, na kwaso jinin da ke nan na shafa a gemu, ina tunanin cewa tafiya ne. Shi kuma ya bar raguwan ƙarfe ƙyam a jikin idon dama ɗin, gashi har ina ji ya huda, gashi ina ganin a san ba zan iya ɗaga, amma ina gani tangar. To shi likitan da ya aikin idon shi abin ya ba shi mamaki, bai taɓa ganin wani irin wannan ba. Har sai ya ce maka gode ma Allah, ba yadda za a yi ƙarfe ya huda ido mutum ya gani da wannan idon. To sai na ga wasu kullum sai su dame ni, ko shekarun jiya da ma jiya, ya za ku ce me za ku ce dangane da idon malam? Saboda shi waliyin Allah wallahi, ba wani wali wallahi. Allah dai mai iko, a gode masa ne ba a koda mutum ba. Ba abin da ne maka yana don uwan. Ban yi maka yana kami ba don wannan, Allah ne ya yi. Sai cewa ya za a yi to ga mun harbi yana harbi, idan ya kamata idan ya huda idan ne ko ya fice ta nan ko, to me yasa bular ya kwana? To kuma yasa idan ya zauna, me yasa kuma yanzu nake gani? Da ji da gani da hankali. Ha ma yake ce musu kun ga in kana cikin wani hali na tashin hankali, kun san hawan jini kan tashi. Ni da madan duk muna da hawan jini, amma duk lokacin da aka gwada sai hawan jini ya zama normal. Har wasu lokacin da aka yi asibiti a Lagos, shi wani likitan ya ce ka tabbatar kana da hawan jini? Sai dai ina da shi. Sai to amma ba ga hawan jinin ba. Amma in muka gani za mu baka magani, amma yanzu dai mun ga jinin ka normal ne, ba inda ya nuna kana da hawan jini.
ka tabbata ka nace na kuma na sani ina shan magani kafin waƙiya, amma kuma yanzu ba hawan jini. To kuma wani ina ba shi labari muna tsare zo, ban san ko yana nan ba cikin wanda suka zo. To shi kenan sai na ci masa, kaga an harbe ni ko an dagargaza cinya, an dagargaza hannu, ga kashi an butsutsa kashi, ina ganin jini. Amma in ga maka gaskiya, yadda ka san ana zuba man ruwa ba mai sanyi ba na firij, ordinary ruwa, ni dai ban ci zafi ba. Sai kawai sai ce karamatul auliya. To sai ne shiru, ba sake ga musu wani ce ba karamatul auliya bane, a godewa Allah wanda shi ne yayi wannan. Inda ni ne nake da wani abu da zai tsanta, ba zan yadda a harbi ko mutum guda ba, ko a jima mutum ko ɗaya ciwo wa ballantana a kashe mutum. Ba ni ne, ba yana hannuna ba, ni ma ban maka yana komi ba. Haka nan na zauna a kwanci jina-jina, suka ja ni ke masu wannan ya kama wani, soja ya kama wannan kafa, wani suka dunga ja, wani ma har ya sami dama ya ta hambari, wai daga baya so aka ce shi wanda ya ta hambari din da kafan ta kumbura himi, sai sauran sojojin suna ta masa dariya, to me yasa ka hambari ma ga irin ta nan, shi to shi ko kuma su ne, to ga irin ta, kai me yasa ka hambari shi, to ga irin ta nan kafan, ban sai da ya karata ba, duk da yawan su duk sun marmace ma dai, sun marmace. To ba mu iya mallaka mu kanmu komai ba, Allah ta'ala ne ikonsa. Saboda haka idan Allah ta'ala ya yi abinsa, ana gode masa, kamata a ce mun gode ma Allah, ba a ce kai wannan ai walihin Allah, walihin Allah. To ba anan take ba malam, Allah ta'ala ne mai tagomashinsa, bai man abin da ya mini saboda wani aiki da na gabatar ba, bai kuma tun kuɗe ma abin da tukun ilimin saboda na cancanta ba, ni'ima ce daga wajensa. Shi ne abin a godewa, shi ne abin a yaba. Ba ni ban cancanci yabo ba, da yabo ne kaga ni ne mu kai na kenan, to ni ba mu kai na komai ba. To wannan na san wani suka ga har suna ba kansu credit, mutum ya zauna ko a koda shi ko ya koda kansa shi ma, cewa wannan al'amari su ne suka kaza, su suka sha wahala, su suka samar da kaza, su suka kaza. Allah ya abu kace kai ne. Godiya za ka yi ga Allah cewa Allah ta'ala ya yi amfani da kai, ba ka shiga takaman cewa kai ne wani ba. Wani misali na san tun shekara 40 da yankai nake ba mutane ba, sun ɓara tun 1980 nake ce inda ainihin saniyan huda za a sa mata garma a gama a yi huda, sai ta shiga tinƙaro duni na hudu nan, sai manomin ce to daga baki da kira ba sai ya ɗauko ta saniya ita, ko kuma garma, ko garman kanta ma ta ce aini ne na yi hudan nan. To in manomin ya arye garman ya ɗauko wata ba, kai kayan aiki an yi amfani da kai wajen isar da saƙo, amma ba kai ne mai aikin ba. Saboda kai da aka yi amfani da kai, godiya za ka yi ga Allah ta'ala da ya sa ka cikin ajin wanda ya yi amfani da su wajen isar da saƙo, ba ka shiga cewa kai ne kai ba, ko ba ka faɗa ba, ko ka ji a ranka cewa kai ne kai. Haka kuma ba za ka shiga koɗa wani ne sai kana tuzo ko koɗa shi, ai sai kaza sai shi, to ba shi ba ne. Masu koɗe-koɗen nan su daina koɗe-koɗe, su yi ta godiya ne ga Allah ta'ala, da yabo ga wanda ya suka cancanci yabo, su yi salati ga annabi, su yi salati ga iyalan gidansa. Wato wannan ka gode kenan, godiya za ka yi kenan, sai ka ba da credit ga wanda ya cancanci credit, ka ce wannan, kamar yadda nake ce muku, wannan marja'i din da ya duba sai ce wannan aikin sahibar asirar zamani. Na fitar ba wata kissa a nan, ban cika son in bici sunan mutane ba, yanzu na za a ce ai malama da shi da malam wani sun ce kawai, shi yasa na ce muku wani marja'i. To zan ba da labarin wani kuma har wala
muna tare da shi sai ke ce mana bayan rasuwan ina jin ko ayatollah gulfa ya gani ne, sai aka ce wanda ya gaje shi ayatollah ko tafsir izi ne, sai suka je ganinsa. To shi ne nan su yi sai suka yace shi sai ganci ta wannan tsohon zai ma mai zamu je daga wajensa su, amma su mutanen Lebanon ne. Ya ce amma dama ba an shirya cewa za su je ba, sun da je gaishe shi suka je suka zazzauna. Sai can sai wani ya gaya masa a kunninsa cewa wa'annan daga Lebanon suke. Sai shi Ayatollah din ya kai shi sai ya ce masu to Allah ta'ala ya san cewa Yahudu za su kafa daula, kuma ya san ba wanda za su taka masu burki in ba shi'a ba, shi ya sa ya aje shi'a a Lebanon. Sai ce ni ban ɗauka za mu samu wani abu wannan tsohon kaga ba ya gana ba. Sai ce shi kuma wanda yake gama sai ce ina ga maka wannan ne don ka sani wannan yana nufin akwai hikimar Allah wajen samar da shi a Najeriya. Wallahi Allah ya san cewa in dai har za a dawo da addini sai ta wannan hanya. To mukan ce ainihin mun game da jarabawai, na sha wannan magana, mun game da jarabawai akan hanya lazim ne, kuma wani abu ne da dama za a sa ran ya zo, har ma in bai zo ba ya kamata mu sa mu kan ayin tambayan anya ko a tafarkin muke, tun da yake tafarkin waɗanda ake jarabawa ne. Allah ta'ala ya jarabta magabata kuma zai jarabta wanda suka zo daga baya, wannan lazim ne. Saboda haka jarabawa dama abin da dama za a sare ne. To amma jarabawoyin nan ba za su ƙara mana koyi ba sai ci gaba. Sai dai kamar da muka ce mushkilan jarabawa ita ce ba kowa ke ci ba, abin da muke jin tsoro kenan, kada wata rana a yi ba mu faɗi jarabawa. Muna fata Allah ta'ala ya sa mu hayyaki, kada ya zama a zo a gama maki a ce to mun ba mu hayyake ba. Kaga wannan jaddada mana ba majal ne na yabo ba, ko na yabon kai ba, ko na cewa wani shi kaza ko wani bai kaza ba. Majal ne na godiya ga Allah ta'ala. To wannan lokacin haihuwan sabirar ashirar zaman lokaci ne na fata, domin ya nuna mu ba muna zaune ne a lokacin da fata ya ƙare ba. Ba muna zaune a wani magana da ya rubutuwar magana na ga yan jaridun ƙasar nan sun ɗan ɗauka da Ingilishi, na ce ba muna zaune a hopeless time ba ne, there is hope. Ba muna zaune a lokacin da babu fata ba. In ka fidda rai, akwai wasu kashi an fidda rai, na san shekara kimanin 42 kidayen shamsiya, 40 kuma kenan, irin jimada al'akhira, lokacin da muka yi wannan mudahara din da muka sa musulunci kawai a Zaria, April 1980. To mun tsaya kofar fada muka ɗan slogan da jawabai, sai bayan da muka tashi sai na ga wani mutum dattijo ya zauna ya shiru, ashe yana jin ya ce to in ji wannan da shi to ya tsaya shiru, to an yi sake tuntun ne kamata a wannan ma ba yi ba, an yi nisa, wannan ba an yi nisa ba zai yiwu ba, haka ya ce wannan ba zai yiwu ba, an yi sake. Wato yana tunanin cewa shi tun zon bature ba a wannan ba, aka kyale bature ya mulkin shi ya shekara, yanzu kuma bayan shekara da shekaru yanzu a zo a ce za a yi wannan, ce ba zai yiwu ba. Kamar in ce mashi dattijo ai zai yiwu, amma dai dattijo na ji shi ne a ce to an makara. Wato kamar ya fahimci abin da muke cewa tsare, amma yana ganin an riga an makara. Kuma akwai wasu suka cewa wancan ma shi lokaci ne wani malami yana magana a gidan rediyo,
waya za a yi bature ya kafa abu shekara 100 ka zo ka tumɓuke rana ɗaya. To wa ce masa mun ce za mu tumɓuke rana ɗaya? In zai ɗauki lokaci ba a gama tumɓuke ba to uwa ba sai a fara ba. Na wani tun shekaru ba ce ina jima tun kafin tun 70s na karanta ina ka samun mujalloli da Hausa daga China. To sai aka sa Mao Tse-tung ya yi wani jawabi wawan tsoho da ya rusa duwatsu. Wani ƙaton tsauni ne a gaban gidansa, sai aka gan shi yana ƙoƙarin ya fasa. Dutse yana ta falmukan dutsen. Suka ce dattijo me kake? Ya ce ina son in kawar da wannan dutsen a kwashe shi. Suka ce haba oho yaushe za ka kawar da wannan dutse himi haka? Sai ya ce ni zan yi in ta tai har zuwa ƙarshen iya abin da nake yawa. In na mutu sai ɗana ya ci gaba, shi ma ya ta sarewa. In ya mutu sai jika na ya ci gaba, sai ta sarewa. Shi ma in ya mutu ɗansa ya ci gaba har sai an kawar. To ka san aka daɗe ana ta saran dutse ana kwashewa ana zubar, ai kaga za a ɗiba wani abu, za a kawar da wani ba kila ba gaba ɗaya kila sun ya bashi wuri ne zama akwai yau da kullum ana yi sai a ce aka daɗe ana yi. To mun mu ce ba ya ce makoyi rana ɗaya ne da ake sauyi, ba rana ɗaya ake sauyi ba. Ko juyin hali na Iran ba rana ɗaya kai ba. Ko wani littafi yana nan amma ana gan shi akwai shi a net mako 10 decades of ulama struggle. Shekara 100 shur malamai na gwagwarmaya kafin revolution in Iran ya samu nasara. Shekara 100 shur lokacin da ya nasara shi imam shekaransa kamar 79 ne ko? To kun ga yana nufin kenan tun kafin a haife shi aka fara malamai suke fafatawa. Ba mu ce maka rana ɗaya za mu kawar ba. Kun san su maƙiya suna ganin kamar sha yanzu maganin yanzu. Hai kowane maƙi sai cikin sai ɗorowa ko yanzu ne za a ya gaba. To ba mu san lokacin za a yi ba. Amma namu mu tsaya mai namu aiki. Saura na Allah ne. To amma yadda muka ga al'amura na su kuma suna lura da al'amuran, suna ganin cewa lallai lokacin da duk jarabawoyin nan suka zo, jarabawoyin nan suna ƙara mana ƙarfi ne. Kuma duk da ba su da daɗi. Amma dai natijoji muke gani nasu. Ƙara al'amari suke ba bayan muke ba. Ƙaruwa ake. Akwai wanda ya nuna akwai fata kenan. Har ke faɗi musu idan mun fara lura cewa mutanen da ainihin sun tabbatar da cewa wannan abin da muke ba zai taɓa yiwuwa ba har abada, da bai kamata su damu da mu ba. Ya kamata ka damu da mutumin da ya zo ya ce zai kwarfe kogin Niger, doko buciri, ya ce ba kana kama kifi ne ba, sai na kwashi kwarfe da shi kwatsa. Me za ka yi ce sai na kwarfe gobe ne, ka rasa kifin. Suka ce to ba da ƙoƙari. Ai bai kamata ka je ka ɗauko sanda ku shiga faɗa ba. Wallan za ma ka ɗauko bindiga ka ce a shi ne zai kwashi ko jini je ki so wallahi ya kwashe mana ba za mu yadda ba. Alhali ka san ba zai kwaso ba. Dalilin da suke faɗa ɗin ai sun zai yi wani. Da sun san ba zai yi ba da sun ce mana mahaukata. A zo suna ce akalla wasu kasan suka taɓa ganganu daban-daban ana ba su kuɗi ne ce a da dai kun ce mu mahaukata ne da ya ma ya fi. Kasan kuma ku ce bai kamata ka daga tasa ba ko in yana haukata kunsa. In dai ba ya ɗauko sanda ya ce zai buge ka ba ne. In ka ga mahaukaci yana haka ka ce ha wani mai zaka yace zan tashi sama ne. To ya kamata ka damu sai ka dawo. Akwai wani muna prison din Enugu ana mara wani cikin prisonin da su ya daɗe a prison din a tsare sai ya hau kan roof wai shi zai tashi sama yana ta cewa ko hallelujah hallelujah. To zai shi mai tsaron ko ya ce oya yanzu dai kana na hurbi in ka tashi din zan rubuta rahoto cewa ka tashi sama. Saboda ka dinga zamana da ya gaji yin mata da mai ji a ya zago. Ya ce yanzu aji masu gadi
ya ce abu ila ya kani in yi rahoto in ce ɗaya daga cikin burzunonin ya tashi zama to ya san ba zai tashi ba shi ba da ya gama zaman shi a kan rufin da ya ji yunwa ya sauko shi kenan ina nan prison din an sake shi a 83 an sake shi gwamna a nan bara lokacin ya yafe masa da ya ga wato misali da mutum zai ce maka shi wannan ba mahaukaci ba ne kawai dai ya ga kurkukun ne ya ishe shi ya ce kawai tashi zama zai yana ta kiran hallelujah in ka gama tashin ka shikenan me yasa a damu don ya ce zai tashi sama ko baka lura ba ai bai kamata a damu ko kamar yadda wani ce to in ka tashi illa ya ka in ba da rahoto ɗaya daga cikin fizorin da aka bani in tsare ya tashi ya tashi sama ya wuce gare to ya kamata idan abu ba zai yiwu ba sam ya kamata sam su kyale mu ne su ce to shikenan ku ba da kokari sun san ba zai yiwu ba amma da yake sun san zai yiwu shi saka ga duwan na hauka da ku so mu mun san a wannan lokacin sahibar arsura zamani alƙawari ne na Allah akwai wanda yake tambayan Imam Ja'far Sadiq alaihi salam ya ce masa to idan kuma bada an sa abu bada Allah ta'ala yana iya canza abu in ya ga dama to idan bada lahu an yi gayyar zai kuma ya fasa turo Imam Mahdi sai shi Imam ya ce masa ai zuwan bayanan Imam alƙawari ne shi kuma Allah baya saba alƙawari yayi Allah in ya alƙawari kan saba alƙawari ne na Allah saboda haka mun tabbatar da cewa lalle ilalla wannan zamanin sai kuma dama Allah ya musu alƙawarin yawaita bayan karanta kasara ba da ƙilla su iyalan gidan Allah zai yawaita su sannan mabiyansu kuma Allah zai yawaita su wannan alƙawari ne dacin su ƙalilai ne ana ta tosasa su a bayan Allah to wata rana Allah zai yawaita su zai kuma yawaita magoya bayan su to wannan muna ganin alamar lokaci alamomin da muke gani ke ana da yawaita ne in mutum ya duba sai ka ce to wai yanzu awalam yarau annana til ardu nanqusuha min atrafiha afahumul galibu kasan wannan sai wasu cewa ana tsoke kasa ne a'a ana cira ne a hankali yau da kullum ana karuwa kaga wake galaba kenan mai yawaita ko mai karanta to kaga ainihin kana faɗa da abu amma yana da ƙarfi kana da faɗa shi yana da ƙarfi kana da faɗa shi yana da ƙarfi to kaga me yake nufi kenan zai fi ƙarfin ka kenan yawa to ballanta ma kuma ma yadda Allah kima mana kaga mutum ya fara adawa din jaza'i ya faɗa masa kan shi yana fama rayuwar ba ta masa daɗi ba yana gashi mayan tuwo yana son ya ci ya haka likita ya ce yanzu wani abin da ka sha ya ce ai da ɗaci ya ce ya dole ka sha shi dole kuma ya sha mai ɗaci a ce juya na a zurmuka masa allura da safe ya ce ai haka abin yake yana ta fama duka gan shi ko maɗaɗɗe a yi ta fanalbitin a yi an gama fanalbitin ɗin shi a yi masa stitches a kwaɓa wani kumallo ba kumallo kun san kumallo ku mutanen yanzu ne kuluma ba kumallo kuluma kun san kuluma kumallo shine abin da yakan fita daga baki mutum yana aman shi sai aka ce karin kumallo a mutum ya ci abin kuluma nake so in ci kun san kuluma to shi kenan mutanen da sukan kwaɓa wani abu kamar kwalta su shafa a jikin matankaɗi yanzu ana yin matankaɗi farariyar matankaɗi wanda a yawa ƙauye akwai to akan shafa masa kuluma nake so in ce nace kuma kuluma sai a shafa a ana kwaɓa ne to kamar yadda ake yin irin foti na yau an san foti yanzu dai wanda ake ma to shine ake kwaɓawa a yi daidai da launin jikin mutum a mama na a gyara hanci nan ko matsannan kullum an sa soyayya ko ba a sanyi ana rufe ko matsan makogoro bakin gani nan kuma wajen nan a cicike a yi face-face kaga mutum ya fito duk da haka nan mummuna
ko can gani fuska ba idanun wa'yansu iri zuciyan ba rahama shi bai ji daɗin rayuwan ba to ana irin wannan shi ne mafi lokaci ma bai san ma inda yake ba to wannan irin rayuwa kaga faɗa da Allah ba ƙaramin aiki ba ne kai kuma a banza ba wanda ya taɓa faɗa da Allah ya yi nasara ko abu jahal ya ɗauka shi ba yana faɗa da Allah bane yayin da yake faɗa da annabi lokacin da za shi yaƙin badar da ya ƙara badar wasu ƙabila suka aika masa da madad taimakon mayaka sai ce in dai mutane za mu yaƙa ba mu buƙatan ƙarin jama'a muna da yawa amma in Allah za mu yaƙa kamar yadda Muhammadu yake cewa to ba wanda zai yaƙi Allah ya nasara shi a wurin sai yana yaƙan wani mutum ne da ya kira shi Muhammadu to amma Allah yake yaƙa ta yadda hanyar da ke yaƙan Allah shine kana faɗa ne da masu kira ya zuwa ga hanyar Allah ai ana faɗa da bayan Allah ne ai saboda Allah ta'ala yake cewa adantu bil harb din nan ai kaga ba wai Allah ne za ga shi da mala'ikunsa a wannan bangaren wannan kuma ga wannan ta sun saka su yi tsammani sukan ce ma to ina Allah yi ta zama na izgili lokacin waƙiyan nan har wasu na cewa to wai Allah ya sauko ya kwace kuma sun izgi iri suna harbin yan uwa to ya sauko suna Allahu akbar har suna dariya to ya sauko su daga sama da ya kwace kuma su da yake su sanan su Allah din kila mutum ne sai ma ya sauko ya shiga ba kuma sai su ce to ina rundunansa ina barikin sojan rundunan Allah ne ina sojojin nasa su ba su gani ba sai su ne za ku ce ku mu ga mu da bindigogi ga mu da bataliyoyi ga dibijinoni ga sauransu ga janarorinmu za ku ce ku Allah to ina yake ina sojojin nasa to amma ai kaga sun kara sun gani ko sun kara sun gani na yawo da tarihi ya sajjara to tarihi ya kai mini yake sajjara mana da suka faɗa na baya suka tafi yanzu mana iya ganin haka ma mu nan gaba za a karanta tarihi shi ma a ga yadda aka yi yadda ta kaya to kamar dai karin ƙarin in tsawaita muku magana za mu sha ruwa ainihin muna cewa muna zamanin fata ne kuma tabbas alamomin da muke gani ma'ashara kenan tana nuna mene al'amari na ci gaba ne kuma yana nufin kyakkyawan fata muna fata Allah ta'ala ya tabbatar da dugaduginmu da zukatan mu awwala kafin ya kuma tabbatar da dugaduginmu ya kuma sa mu ajin wanda zai amfani da su wajen taimaka ma sahibar asirwar zaman a gaiba tasa da kuma in ya bayyana insha Allah lalai sallallahu ala muhammadin wa alihi tayyibin tahirin ya imam sahibar asirwar zaman mun ranar haihuwa domin kuma da gwangwani za mu ya don a ce